Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin LAMRAT na marubuciya Na'ima Sulaiman, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Da gudu Hisham ya tashi ya yi ɗakinta. Yana zuwa ya same ta a ƙasan kafet, tana juyi riƙe da mararta, gaba ɗaya ta fita a hankalinta. Banda ruwan hawaye babu abin da ke fita a fuskarta. Da sauri ya ƙarasa shiga ɗakin, ganin ta samu ta sauya kayan jikinta ya sa bai tsaya jiran komai ba, ya ɗauke ta cak ya saba a kafaɗa. Cikin sassarfa ya ƙarasa compound na gidan, bai tsaya jiran komai ba, ya buɗe gidan baya ya sa ta a ciki. Da gudu ya koma ya shiga gidan gaba wajen mazaunin direba. Ki yawa motar sai hospital. Cikin lokaci kaɗan ya ƙarasa asibitin, yana zuwa aka karɓe ta a emergency. Kasa zama ya yi, don haka ya decide ya tsaya har a fito da ita. Ya ɗauki wajen 30 minutes ya ga an buɗe kofar an turo ta a kan bed ɗin marasa lafiya. Ɗakin hutu aka wuce da ita domin tana buƙatar hutun. Likitan da ya amshe ta wancan karon ne ya zo wajen Hisham ya ce, "Oga Captain, mu je ofis na yi maka bayani." Bai ce komai ba, ya bi bayan dakto ɗin zuwa ofis ɗinsa. Suna shiga ya nemi waje ya zauna, shi ma Hisham waje ya nema ya zauna, yana jiran abin da zai ce masa. Gyara zama dakto ya kaɗan ya ce, "A wancan karon na yi maka bayanin matsalar LAMRAT. Mun yi bincike domin na ga abin da ya haddasa mata ciwon marar. Duk da cewa time ɗin period ɗinta ya yi, kuma hakan zai iya haddasa mata ciwon marar. Matsalar shi ne akwai abin da ya same ta wanda har ya kawo tashin filin nata, ma'ana sha'awarta, wanda ya kawo taruwar sperm a mararta. Da a ce ya narke babu matsala, za ta iya fitsarar da shi, amma yana nan a cikin marar nata. Amma babu matsala, mun yi mata allurai, insha Allah za ta samu sauƙi. Amma ya kamata ka san abin yi don gudun samun matsala." Shiru ya yi bayan ya gama yi wa Hisham bayani. Ɗan rubuce-rubuce ya yi sannan ya ba wa Hisham takardar domin samo mata magani. Karɓa Hisham ya yi sannan ya miƙa wa dakto hannu, suka yi sallama ya fita a ɗakin. Ya daɗe a bakin bed ɗin da take kwance, tunani ne a ransa kala-kala. Mafita yake so ya samu, amma ya gagara yin tunanin komai. Shi dai ya san ba zai taɓa kwanciya da wannan yarinyar ba. Daman ga ta babu kunya. Ya kwanta da ita har ya shiga uku. Tofik, wannan kuskure ne Hisham kake shirin yi. Babu inda aka ce idan ka kwanta da matarka za ta raina ka, ko kuma idan ta ga wani ɓangare na jikinka sai ta raina ka. Shi fa aure daraja ce da shi, Allah ne kaɗai ya san ladan da yake cikinsa. Rashin ba wa matarka haƙƙinta shi ma wata masifar ce mai zaman kanta. Mazan da kuke karanta wannan book ɗin, wannan saƙo naku ne. Kada ku ce za ku yi kuskuren da Hisham yake shirin yi. Limshe idonsa ya yi, yana jin wani zafi a ran shi. Haka kawai an haɗa shi da under age. Buɗe idonsa ya yi, time ɗin da ya ji kamar tana motsi, juyawa ya yi. Ido ta buɗe yayin da hannunta ke kan mararta. Wani hawayen tausayin kanta ne ya zo mata. Tashi ta yi a hankali domin sauka a kan bed ɗin. Zaro ido ya yi waje, ganin blood ya fara ɓata bedsheet ɗin. Wani jiri ne ya taso mata. Ganin za ta faɗi ya yi saurin riƙo ta. Hannu ta sa ta make hannunsa haɗe da murguɗa masa baki. Bai ce mata komai ba don baya jin zai iya yi mata magana. Fita ta yi, ya bi ta a baya. Haka suka shiga mota, ya ja su sai gida. Yau take Alhamis, ranar da ya kasance daidai da 4 ga watan Jun 2020. Yau ya kasance ranar da za a fara bikin LAMRAT da Hisham. Kamar yadda muka sani, al'adar bikin Hausa 'yan mata na yin bridal shower. Haka ce ta kasance da su LAMRAT da sauran ƙawayenta. An tsara compound na gidan
idan ka gan shi sai ka ɗauka wajen event ne. Ina zaune a gefe ni da Mairo ƙawar LAMRAT a ƙauye. Ita ma ta girma da ke tana da girman jiki. Ta samu wayewa ba kamar da ba. Gani muka yi an fara watsa flowers mai ƙamshin gaske ana fesa wani farin abu a kwalba. Tashi ne daga zaman da nake babu abin da bakina ke faɗi sai masha Allah. Cikin wata black bridal gown, hannunta ɗauke da wata ƙatuwar farar fulawa mai kyau. An yi wa gashinta wani kwalliya wanda ya sauka a bayanta. An yi mata simple make-up wacce bata cika mata face ba. Fuskarta ɗauke da murmushi, su Mina, Shatu, Huda da sauran ƙawayenta ciki har da Tiyola, Fatima Ali Adam, Fatima Umar, Maimuma, Mai Eba, Princess Sadiya Idris dukka 'yan matan LAMRAT sun biyo bayan amarya LAMRAT. Kayansu red ne, hannunsu ɗauke da farar fulawa. Taro ya yi taro, banda ɗaukan pictures babu abin da suke. Can aka saka wata waƙa aka buƙaci amarya ta shiga ta yi rawa domin a yi mata bidiyo. To fa, su LAMRAT ba daga nan ba, kuma tana son nuna Hisham baya gabanta. Rawa take a hankali cikin nutsuwa, ba ƙaramin kyau ta yi ba, kamar daga sama ta ga mutum a gabanta. Ɗaga kanta ta yi da niyyar ta ga ko waye, nan idonsu ya haɗe cikin na juna. Saurin rintse nasa idon ya yi haɗi da cije ƙasan lips ɗinsa. Yana jin wani zafi a ƙasan zuciyarsa. Sanye yake da wani ɗan boyel kalar brown, abinka da farin mutum. Kayan ba ƙaramar amsarsa suka yi ba. Faɗaɗa murmushinta ta yi ta ce, Bro Mujahid, dama kana gidan? Ɗan kallonta ya yi sannan ya fitar da iska mai zafi daga cikin bakinsa. Tsayuwa ya gyara ya ce, ina nan mana matar yaya. Ɗan turo baki gaba ta yi alamar shagwaɓa. Shi kam saurin ɗauke kansa ya yi, bai yi magana ba. Ya cire bandar ɗin kuɗi ‘yan 500 ya fara liƙa mata su, yayin da ita kuma ta ci gaba da rawa kamar dama abin da take jira kenan. Daga ƙarshe ya ɗauko wayarsa ƙirar iPhone 7 Pro ya fara ɗaukan ta snap. Faɗin kyan da ta yi baya faɗuwa a baki. Daga idon da za ta yi ta gan shi sanye da white boil irin na Mujahid, ya sanya hula brown da takalmin ƙafarsa ma brown. Ya yi wani fresh da shi, kana ganinsa ka san ango ne. Hannunsa ɗauke da kofi kof yana sha. Daga can saman benen ta waje duk ta gama ƙare mai kallo. Saurin ɗauke kai Huda ta yi, jin ƙwalla na shirin zubo mata, yayin da soyayyar Hisham ta dawo mata sabuwa fil. Jin numfashinta ya fara shakin, kuka ya ci ƙarfinta ya sa ta samu wata hanyar fita daga gidan. Gaba ɗaya ta yi waje ba tare da kowa ya ganta ba. Ƙarfe 8 daidai suka tashi daga fatin da suke. A gajiye take tafiya zuwa ɗakinta. Tana gab da shiga ɗakin ta ji an janyo ta. Baki ta buɗe da niyyar kuka, ya yi saurin sa hannunsa ya toshe mata baki da shi. Gaba ɗaya kasa buɗe idonta ta yi. Wata irin faɗuwar gaba ta ji ta saukar mata. Kokawa ta shiga yi da mutumin da ya riƙe ta, amma ta kasa ƙwatar kanta. Bai sake ta ba kuma bai yi magana ba, sai da ya ga jikinta ya yi sanyi sannan ya sassauta riƙon da ya mata. Kallonta ya still idonta a rufe yake. A hankali ya buɗe bakinsa da ya masa nauyi ya ce, Stupid girl, open your eyes, ya faɗa cikin lion voice. Sauke ajiyar zuciya ta yi lokacin da ta ji maganarsa. A hankali take buɗe idonta har ta gama buɗe shi a kansa. Ganinsa ta ya tsaye a gabanta ya zuba mata gajiyayyun idonsa. Baki ta murguɗa mai haɗe da kawar da kanta gefe. Hannu ya sa ya buge bakin ya ce, dama ke yar iska ce ko? Zaro ido ta waje ji abin da ya ce. Gaba ɗaya ranta ya gama ɓaci. Idan ita yar iska ce za ta zauna da larurar da ke damunta, wacce a kullum ba ta iya barci saboda azabar da take sha. Kallonsa ta yi ta ce, mutum baya gane ɗan iska sai dai idan shi ma ɗan iska ne. Saurin kallonta ya yi alamar ya ji zafin maganar, wacce bai yi tunanin za ta yi mai ba. Not, kada ki ga LAMRAT na yi wa Hisham rashin kunya
a matsayinsa na wanda za ta aura, ke ma ki ce za ki wa wanda za ki aura. Wallahi babu ruwan nimsi, ni ma akwai saƙon da nake so na isar, wanda dole sai hakan ta kasance. Sisters, shi fa aure abu ne mai matuƙar muhimmanci da kuma daraja. Kada ki yi wasa da damarki, kada ki yi tunanin rashin kunya a wajen wanda za ki aura ko kuma wajen mijinki abu ne mai kyau. Wallahi duk wacce za ta aikata abin da LAMRAT ta yi, kada ma ki yi tunanin hakan, domin Allah da kansa ya faɗi darajar aure a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa mu dace. Ƙara kallon ta yayi sannan ya ce, "Oh, ni dama ɗan iska ne." Taɓa baki ta yi ta ce, "Ka fi kowa sani ai." Wani shi'umin murmushi ya mata sannan ya ce, "Zan gwada miki kalar iskancin nawa yanzu. Ba wai don kin isa na yi hakan da ke ba fa, sai don na nuna miki kalan nawa iskancin." Yana gama faɗin haka ya janyo ta ya haɗa ta da jikin bango. Baki ta buɗe da niyyar yin magana. Kafin ta yi magana ta ji ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Wani irin hot kiss ya fara yi mata, wanda kana gani ka san ba a shirya masa ba. Yanda jikin Hisham ke yin rawa, kasancewar ya yi abin da bai saba ba, kuma ya shiga duniyar da bai san da ita ba. Buɗe baki ta yi da niyyar magana, ta ji ya zura mata harshensa a baki da niyyar ta tsotsa, amma ta ƙi. Yawun bakinsa ya tattaro ya zuba mata a baki. Ai kam ta zo yin magana yawun ya wuce, ji kake ƙwat. Gaba ɗaya jikinta ne ya saki, idonta ya fara sauya kala, jikinta ya fara rawa. Yana ganin haka ya zare bakinsa daga cikin nata, ya sa hannu ya hankaɗa ta, ta faɗi ƙasa. Tafiya ya fara tangal-tangal kamar ɗan shaye-shaye. A haka ya samu nasarar shigewa fat ɗinsa. Ta daɗe a jingine jikin bangon, idonta na zubar da hawaye. Da ƙyar ta samu nasarar ɗaga ƙafarta, ta fara tafiya. Wata 'yar ƙaramar ƙara ta saki lokacin da ta ji mararta ta yi wata murɗawa. A haka ta shige ɗakinta. Gaba ɗayansu kasa bacci suka yi, kowa da akwai abin da yake sakawa a cikin ransa. Yayin da Mujahid ke sakawa da warwarewa a kan ɗaurin auren LAMRAT da yayansa Hisham, gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa. Soyayyar LAMRAT ta dawo masa sabuwa fil, haka ya yi ta juyi har bacci ɓarawo ya gaba da shi. Kuka take mai jin rai yayin da ta kulle kanta a ɗaki. Babu irin kiran da mamanta ba ta yi mata ba, amma ta yi shiru. Yaya za ta yi da son Hisham? Menene matsayin rayuwarta idan ta rasa Hisham a matsayin masoyi? Wane irin mataki za ta ɗauka? Wannan shi ne tambayoyin da Huda ke wa zuciyarta, amma ta kasa samun ko ɗaya. Zama ta yi a kan kafet ɗin ɗakin tana kuka. A haka bacci ya gaba da ita. Yau take Lahadi, ranar da aka fi sani ana ɗaura aure a cikinta. To haka ce ta kasance da gidansu Hisham. Cike ƙofar gidansu yake da ɗimbin jama'a domin shaida ɗaurin auren. Manyan sojoji ne cike a harabar gidansu Hisham, yayin da ango Hisham ya sha kwalliya cikin farar shadda ƙirar gezna. Ya sha babbar riga da hula sky blue da takalmi shi ma sky blue. Dukkan wanda ya gan shi ba zai so ɗauke idonsa ba. A tsaye take tana gyara zaman mayafinta, kunnenta ya fara ɗauko mata maganar maroƙi. Yana faɗin masha Allah. A yau ne dubunnan jama'a suka shaida ɗaurin auren Hisham da LAMRAT a kan sadaki 100,000 lakadan ba ajalan ba. Wani irin jiri ne ke ɗibanta. Idonta ne ya kawo ruwan hawaye. Lu ta yi baya za ta faɗi, ta ji an tare ta. To masu wannan zan dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.